ina jin dasu. To abin da dai ya sa ka na ce ka zo kaga wannan aikin da kake gani Allah ne kadai ya san fatobarar da na aikata a ciki. Wato har lakabi ake min a bariki mai dozin. Da ni dinnan da kake ji da gani samari dozin ne da ni. Kuma kowanne daga cikinsu yana da lokacin zuwa. To amma kai tun da ka zo daga tuna aure shi yasa na ce gara in gaya maka tun yanzu duk na tattara na watsar da shirgin ba ruwana na tuba na daina. Kar wani ma ya ji za mu yi aure da kai a zo a ce maka gashi abin da na aikata da shi yasa na ce ni gwara ni da kaina in gaya maka. To alhamdulillah tunda har kin saba Allah kuma kin tabbatar da ba akan daidai yake ba yanzu kuma kiwo kanki faɗa. To ina ganin wannan ba na abu ne mu dama ƴan malamai ne sharifai ne mu jihadi muka saba wannan ai ba na abu ne. Ina ganin abin da ya kamace ki shine ki ci gaba da istighfari kina ƙara neman tuba ga Allah. Ni ina ganin in dai ta bangare na ne wannan ba na abu ne. Musamman da take dajin karuwanci ka kan ya ɗauko ta ka zo kai nasihantar da ita ka aure ta ka sa ta a gidanka balle ke da kika riga kika tuba. Ai wannan ba na abu ne asabi wannan ba na abu ne ai kawai ni dai abu da nake so shine ki je ki istibrak kamar yadda addini ya tanada idan kika yi insha Allah ni kuma zan turo wa gabata na sai a daura aure tunda mazo da ce ko kin gani ai ba na abu ne ai idan Allah ya sa aka daura aure sai mu dan samu kamar wata uku haka sai ki tare a gidanki ko amma kin dai san sharɗan tuba ko idan har ka tuba baka kare ka ne wa Allah alƙawarin cewa ka nisanci wannan abin har abada. Ni na tuba na daina duk wani abin da ka san da nake yi na daina ko shekaran jiya nan ma sai da na je na yi gwaji na tabbatar lafiya ta kalau babu abin da yake damu. To ai wannan abu ma dama an kansa ai dole ne ai gaba ɗaya ka ruwa na yi ai dole ne dama ya gwaji ya za yi dogo gajere wada gurgu kowa ai ko da ake yi ma ba wai haka kai kowa abin nan dole ni ma kafin na je dole kin ga sai an yi test kin gani an in harba nukiliya ba san nan harba ba shikenan kin gani ko America da ke gani idan za ta harba nukiliya wannan Iran ko Iraq to sai ta seta da kwamfuta ta tabbatar daidai inda take so wannan nukiliya sauka. Baka da matsala ba komai wallahi duk na komi clear. Kaga ni fa ba za ka ganda ba yau ina gidan Tina na dan samu yan kudade na zo nan gidan Tina sai gobe za ka gani to shikenan ba damuwa yawa Tina gaskiya zo da ku mana lafiya ka fado min cikin gida haka Tina kayana ban gane kayan ka ba. Ai kayana mana Tina. Ai mun dade muna wannan harkokin. Kwana biyu abin da sake gaba kullum ba kuɗi da hannuna. Yanzu na samu yan kuɗaɗe shi ne zo bar sa alau. To ni wannan harkar Allah ya shirye ni na daina. Yanzu haka ma da ka gani idda nake aure zan yi. To kin ga lamari na ubangiji ni kuma Allah bai shirye ni ba. Ke Allah ya shirye ki ni kuma yanzu zan sake shiga dawa. A Tina abin da nake so da ke dan Allah na Allah ki samu ni na ƙarshe. Dubu zan baki wallahi. Na ƙarshe da ni da kai. Ba 2000 da na fasa ba 2000 da fasa na samu bayarwa ba. Dubu zan baki. Ina da kuɗi a jiki na. Ka je can akwai waɗanda Allah bai shirye su ba irin ka. Ku je ɗan uwanka ku je ku yi. Ni Allah ya shirye ni. Allah ya raba ni da masifa da bala'i. Ke kuma salanki kenan a bayan ana yin harka kenan. Kwarai da gaske shine salona. To shi kenan ana kiran ki a waya Tina kin ga kenan kina so mijin da zan aura ne ma shine ka gani ka kamata mun sadalan tsiya ka tafi kar ya zo ya ga kuma a nan gurin sai ki ce dadiro ya fasa haba Tina sai ki ga mun kin aje dadiro amma ba ki ce wai harkokin da aka saba wake ki to ni dai na ce maka na tuba na daina idan baka yadda ba ka je can ba wani tuba da kike Tina Tina
Ke Tina